Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga rahotannin Albishir Media Services na safiyar Alhamis 18 ga watan 7 na shekarar 2024. Shugaban NNPCL ya ce babu ƙarya a cikin maganar fara aikin matatar man Fatakwal. Gwamnan jihar Borno da ke arewa maso gabacin ƙasar nan ya nesanta jihar shi daga shiga zanga-zangar da ake shirin yi. Majalisar Dattawan Najeriya ta maye gurbin Sanata Ali Indume da Sanata Muhammad Mungunu shi ma daga jihar Borno. Manhajar crypto ta OKX sun sanar da daina aiki a Najeriya sakamakon wasu sauye-sauyen ƙa'idojin kamfanin. Asusun IMF zai bai wa ƙasar Nijar tallafin dala 255. 'Yan jam'iyyar Republican sun saka bandeji a kunnuwansu don jimamin raunin da Trump ya samu. Ƙarshen rahotannin kenan da ni Aliyu Shehu AS Mani na karanto daga kamfaninmu na Katsina.